sai ku gaya mun ba sai yanzu ya za ku ajiye babban mutum haka muna ganin shi da kima. Ya ce bai yadda ba. To ku kawo shi. Na ce ai da ina gaban ka malam. Akwai alƙawarin da na yi da General Gawan. Lokaci ana rarraji ce Sheikh Ibrahim El-Zakzaky ya rasu. Sai ya rubuta jawabi akan rasuwan El-Zakzaky. Sai ce a Gawan ba haka ba. Abin da ya faru El-Zakzaky aka ce ya mutu don ana so a kada rigima ne a kasa. Yana kukkune lokacin amma ya fita yanzu. Yana kurku har yanzu. Sai ce ba Dahiru Bauchi ba, na ce ba shi bane. Yana nan da ransa. Ya nan da ransa, na ce eh. Zan je gaishe shi ne in gode mashi da daman da ya bani na rubuta tarihinsa. Sai ga ce don Allah abu guda zan roke ka, yakan kira ni baba ne don sunan baban shi Yohana ne, kakan shi ne Gawan. Sai ce ai ni ma kaka ne Buru, ba sunan babana kenan ba. Sai ce to ai kai babana ne baba, in ka je in ka gaishe shi ina son magana da shi. Na ce sai da ban kai Bauchi lafiya ba, sai da kuma ban gaishe shi ba, in ko yana nan da rai to za ku yi magana. Ana connected on speakerphone suka yi magana. Na tashi ga wannan ta samu albarka. Abu na karshen kenan, dabban da karshen yanzu fara. Na roki shehi ya min addu'a. Ka sa abin da ya faru? Kusan kalma kashi biyu ne, sauran yan wana kashi guda ne. To shehi ya sa wannan ya dora akai. Babana ba malami bane. To ka san malami ne, Allah zai iya bashi ganewa. To watakila zan takama a ko'ina na samu dama da baba, na roki arziki a gurin shi, na addu'a da albarka, kuma ya min. Na gode, na ƙara godiya a cika da malam addu'a. Allah ya sa aljanna ya zama komarsa, Allah ya sa aikin sa ya ci gaba fiye da yadda ya yi. Allah ya sa a gama wannan azumin Ramadan lafiya. Na gode, na ƙara godiya damar ku bani. Allah ya sa ƴaƴan shehi dangin da zuriyarsa albarka na har abada. Alhamdulillah, muna farin cikin zuwan dan uwanmu Pastor Yohana, wanda kowa ya san shi, ya san matsayin shi, ya san tsakaninsa da Sheikh. To alhamdulillah bai samu lokaci ba a nan Kaduna, sai yanzu ne so ya yi zama da ta'aziyya. To insha Allah da mu ƴaƴan Sheikh da family din shi da almajiran shi gaba ɗaya muna godiya da wannan zumunci da ka kawo. Kuma kamar yadda ka ci, Allah da wannan zumunci da muke yi da Sheikh, Allah da ya ta shiga ba ta tsaya ba. Kuma shi da muke kowane lokaci ya kuke da wadansu shawarori ko wadansu abubuwan da ya kamata mu shiga. Insha Allah kamar da kuke da Sheikh, ko ba gobe take muna tare da ku.